Wannan maganin ulcer ne, shine ulcer. Shi dai ciwon ulcer kala biyu ne, akwai ulcer duodenal, akwai ulcer gastric. Gudan tana yi ne can cikin tumbinka, gudan kuma sama. Shi ulcer shine kurji wanda ke fito mutum cikin ciki, shine Hausa ke kira kurjin ciki, ko a ce ciwon tumbi, duka ana kiran shi ulcer stomach. Wannan maganin da kuke gani da lahada ake shan shi. Yannan daga cikin alamu na ulcer shine, daga cikin alamun ulcer wani zai ji cikinsa yana ciwo ko ciki yana ɗaukar zahi, wani zai ji kamar ana soka masa yuka cikin ciki, wani kamar allura ce ake soka masa cikin ciki, wani zaka ga yana yawan amai, wani idan ulcer ta taso suma yake, wani kuma ulcer in ta taso zaka gan shi wato yana karkarwa, in ya ji yunwa yana karkarwa, wani kuma ciwon zai kai inda sai an masa allura yadda yake wucewa. Mai ulcer shi kiyaye sikir, duk abin da yake suga ya kiyaye shi, ya kiyaye tonka, ya kiyaye wani abu mai tsami da abin da ke da gas irin shi gazi. Duka mai ulcer in ya kiyaye wannan zai zama lafiya. Wannan maganin ana shan shi ne sau 3 ga yini. Ga mai son lalle shi treatment gaba dai yanayin buwato 4 na wannan maganin ya ringa sha insha Allah. Ana ya samu wannan maganin a ƙasar Benin wurin malamin mu Sheikh Ibrahim Umaru, bisa ga plus 279 yannan kuma ana ya samu shirin Dr. Haruna Nyamai kenan plus 279 ni da ke magana Alfaruk, ana samun shuri na lamba ta ita ce plus 279 haka kuma wurin malamin mu Sheikh Abubakar Dawud wanda ke a can Lome Togo plus 278 90 13 82.